mai samu ya rude. Na kulle zuciyata gashi ba makulli daga nan ki sai ta buɗe. Sai kalli tafiyar ta tagos sirri na zana buɗe. Ƙaunar ta dake ni na bayyana, ku taimaka ku bani yar Bahaushiya. Samun irin diyar nan sai dai rabo, danganin ta ma rabo ne. Komai in kai kyawu yake gare ta har ma fushi ado ne. Lallai haifuwar diyar nan a famulin wallahi arziki ne. Takalau diyar Bahaushe tauraruwa ke ɗaya babu ta binki daga lahiya. Salam alaiki idan Allah wai ki aljan ku ko mutunci. Yanayi na kwarjini ruɗe zuciya, lissafin ta sai ya kwace. Abdul ka zo ka duba yar Bahaushiya, na ɗauka baturiya ce. Tsaran na samu wannan yar Bahaushiya, zan bata zuciya ta ta adana. La haula la quwata a nan gurin wallahi na ga kyawu. Da inda kyau da kansa yake biyayya har ya amsa kansa kyawu. Kyau ne ya haifi kyawu, da kyau har ma tana da kyawu. Ya ce mai kama da Zaiba, Bahaushiya ce kuma walla ba kamar ta duka duniya. Kai mai gudu da rali ga uban kunan jirgi uba ga mota. Awisa ga gonarka ɓangaren ado ga kwarjini da tsabta. Ga ilimi gare ta Bahaushiyar gawa za ta kai kamar ta. In har na samu wannan zinariyar tabbas na taji sa'a a duniya. Lallai Rabbi yayi halitta a nan gurin babu abin da za a kushe. Yau ga nan diyar Bahaushen da ko Balarabiya ba ta fi ka tushe. Komai ne ake bukata na ya mace to ita ma akwai gare ta. Na yaba duka hankalinta, ganin suwa ya zama dole